Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa tare da ku a cikin sabon shirinmu na fasahar marubuta. Shirin nan da kai ilmantarwa, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. A yau ma dai muna ɗauke da ci gaban littafin nan mai suna Wasa da su, kashi na 2, wanda Aishat Muhammad Sali ta wallafa inkiya Aishat. Wanda ni Sadiqat Aisha Umar mai malari ni zan gabatar, nake cewa a yi sauraro lafiya. Da misalin karfe 4 daidai, Adam ya isa makarantarsu da ke birnin Kebbi tare da abokinsa Mubarak, wanda dama shi tun jiya ya dawo. A kofar, Adam na shiga haɗu da wata tsaleliyar budurwa, wanda tun daga saukarsu a mota take kallon sa ga dukkan alamu ita ma yanzu ta sauka. Da sauri ta karaso gare sa tana faɗin, "Amnisaiba, and you?" Yayi murmushi tare da faɗin, "Ni fa bana jin turancin nan, ki yi min Hausa." Abin ya matukar bata dariya domin ta san ga dukkan alamun wasa yake mata. Ta ce, "To ai ni ma ban iya ba, amma dai sunana Nisaiba, kaifa?" "Oh, ni kuma Adam, amma in kin so zaki iya kirana da Messi." Nisaiba ta ce, "Okay, sorry fa, daga zuwan ka na ishe ka da surutu. Bari in barka ka je hostel, ni ma na tafi an jima ma haɗu." Daga nan ta kasa irin wannan 'yan matan ne masu yin gatsiya. Adam ya ce, "Okay." Mubarak ya hango Adam daga nesa, ai tuni ya taho da sauri yana, "Oyoyo abokina, tuntuni kai nake jira wallahi, ka zo mu tafi ɗakin mu." Adam ya ce, "Yes, mu je na yi wanka, don ka san ni ba irin ka bane. Ba zan yi doguwar tafiya ban yi wanka ba." Mubarak ya to uban 'yan tsirfa, a suku umma ba a rage ba, to ni dai mu je. Suka shiga ciki suna ta dariya. Bayan Adam ya yi wanka tare da sallah, suka ci abinci sannan fa ya fara zuba. "Abokina yana faɗa maka ina shigowa suku ɗin nan na haɗu da wata 'yar bebi. Gaskiya dole na dage, don ka san bana son reni. Na ka kama fita kana wani kula su, ka jawo mana reni." Mubarak ya ce, "To uban 'yan ƙarya. Da gidan talaka ka fito, to da wallahi ban san ya za ka yi ba. Kai kon kuma ka fi son sa ka yi shi cikin ƙarya. A yi dai mu gani. Ka san ni dan kallo ne. Yawa, na manta fa akwai taro da aka haɗa sababbin ɗalibai na sanin juna, don haka ka shirya mu je." Tuna Adam ya miƙe tare da faɗin, abin nan fa ya min daɗi. Za mu haɗu da yarinyar nan kenan." Adam ya ci ƙananan kaya da yake daman shi ba gwanin sa manyan kaya bane. Sun shirya tsaf, aiko suna fita da Mubarak sai ga Nisaiba nan. Adam da sauri ya ce, "Friend, sannunki. Ke magun zaki?" "Eh wallahi," a cewar Nisaiba. Suka jira tare suna tafiya abin su gwanin sha'awa. Mubarak ko yana kallon ikon Allah. Domin haka suka ci gaba da tafiya, suna fira kamar dama sun san junansu. Bayan sai isa wajen aka fara hidima, kowa sai fitowa yake yana baje kolin basirarsa. Daga ƙarshe aka buƙaci Nisaiba da ta fito domin ta faɗi albarkacin bakinta. Sai da ta fito kuwa tana tafiya tana rangwada kamar wacce za ta karye. Tun ana aka rufe ta da tafi. Sauran matan da ke gurin sai kyashi suke, amma kan bayan da 'yan adawa za su yi, domin duk gayan da ke gurin tafi su. Kan step ta hau ta karɓi microphone. Kan ta ce wani abu aka ƙara rangwada mata tafi. Sai da ta yi gyaran murya ta ce, "Da farko dai sunana Nisaiba Muktar, an haife ni a Sokoto State. Kuma magabata na su ma 'yan Sokoto ne, karatu ne ya kawo nan kamar yadda ya kawo kowa nan. Da wannan dama nake so na bada wasu shawarwari domin ci gaban karatunmu." A lokacin da ta kawo nan da zattutukanta sai duk 'yan matan da ke wurin suka ɗau ihu wai ala dole sai ta yi turanci, su kuma gayin da ke wurin suna goya mata baya akan ta ci gaba da maganganunta. Adam ko yana gefe yana kallon ikon Allah ta yadda ta dawo da yarenta na Hausa a maimakon nuna ƙwarewata na harshen Turanci. Haka dai sai bata daure ta ci gaba da maganganunta duk da yake ba daɗin wurin take ji ba. Zan ba da shawara ne guda 3 wayanda na tabbata idan har muka yi amfani da su, to za mu kammala karatunmu cikin nasara insha Allahu. Kasancewar bata jin daɗin tsayuwar da take, haka yasa ta zayyano su a gurguje. Ta ce, "Da farko dai mu girmama kanmu da kanmu, sannan mu girmama malamanmu. Abu na biyu kuma mu yi karatu sosai kamar cin abincinmu. Abu na 3 kuma lalle ne mu nemi abokin rayuwa na gari, nan da zai ɗaura mu akan hanya idan har mun sauka. Alhamdulillah, da wannan nake son abokaina su gane abin da ya kawo mu a nan." Wassalam ta sauko daga kan step, jikinta a sanyayi. Da yake kowa ya san halin Nisaiba da masifar izza da kure, ita 'yar gidan masu hali ce da kuma yanga, amma dai yau bata nuna hakan ba. Hasali ma duk jikinta a sanye yake. Adam bai tsaya aka kira shi ba. Tana saukowa daga kan step ɗin ya hau ya karɓi mic, sannan ya kwala ihu cikin magana ta da cewa, "Hello." Dukan jama'a da ke wurin kowa ya tsit yana sauraron abin da zai faɗa. Adam yaro ne mai matuƙar farin jini a cikin makaranta, kuma babban yaro ne wanda ya san ya kamata. Haka 'yan matan da ke wurin suka hau tafa masa, shi kuma sai ya ce, "Hold off. Tafin ba shine abin da nake bukata a wurin ku ba, hankalinku nake so ku bani. Ina so ku gane shi harshen Turanci ba shine abin burgewa ba.
domin idan har turawa ba su damu da yaranmu ba, to mu yi amfanin damuwa da nasu yaran. Ina so ku gane muna koyon turanci ne ba don komai ba sai dan idan mun fita ƙasashen waje inda muke haɗuwa da waɗanda ba sa jin namu yaran. Kuma haka zalika a nan ƙasar tamu idan muka haɗu da wani yaran wanda baya jin namu yaran, babban abin da ya kamata mu gane shine ta yaya za mu samu ci gaba a wannan ƙasar tamu. Babban hanyar da za mu samu ci gaba shine hanyoyin da ni sai bata lissafo, domin lalle karatu mu shine alfaharin mu kuma shine darajar yaran mu. Hakika babu daƙiƙi irin wanda ya rena kansa, idan kuma ka rena asalinka to tabbas ka rena kanka ne. Saboda haka yaren Hausa shine babban yare a gare mu, 'ya'yan Hausawa. Duk jama'a da ke wurin suka ƙara rangada masa tafi ta da faɗin tabbas Adam abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma mun gansu sosai da sosai. Allah ya ƙara basira. Haka dai aka yi taron, wannan ya zo ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi har aka watse. Akan hanyar Adam ta koma a hostel da yake wurin da ɗan nisa, sai ya haɗu da Niseba a cikin mota ta ƙirar VIP. Ita ma za ta je hostel, duk da yake ita gida take koma ba hostel take kwana ba. Niseba ta tsaya tare da cewa Adam, idan ba haka damu ba, ku shigo na rage muku hanya mana. Adam ya ce, no ki bari kawai. A zuciyarsa ko cewa yake, kawai na hau motar kiki raina ni, dan ni ban zo da tawa ba. Niseba ta ce, please ina so mu yi magana ne. Aboki, sai da ban san sunanka ba, sa baki mana ku shigo na rage muku hanya. Mubarak ya yi murmushi tare da faɗin, ba komai abokina mu shiga mana. Adam bai so ya shiga ba, dan bayan da ya iya da Mubarak ya sa ya shiga domin gani yake in an gansa a motar ta za a rena sa. Niseba ta buɗe wa Adam ƙofa, ya zauna a gun mai zaman banza, shi ko Mubarak ya shiga baya. Adam ya yi zaman da ya saba, wato zaman ƙasaita. Niseba ko murmushi ta yi tare da faɗin, ni ko kana birge ni Messi. Adam ya yi kamar bai san tana yi ba, sai da ta ƙara da cewa taimako nake nema, please in ba matsala za ka na min tutorial. Adam ya ji abin girma domin shi kullum burinsa ya amfanar da al'umma da iliminsa da kuma baiwarsa. Da haka da sauri ya ce oke ba matsala zan duba lokacin daban da lacca sai mu na yi. Niseba ta ji daɗin haka sosai don har sai da farin ciki ya bayyana a fuskarta. Shi ko Adam bai ma san tana yi ba, wani tunani daban yake a cikin zuciyarsa kawai. An zo daidai hostel ɗinsu Adam, hakan ya sa ta tsaya domin sauƙe su. Har Mubarak ya sauka Adam ya zo zai sauka kenan, ta ce please, kar da ka gaji da ni, nan baka nake so in case. Adam bai yi tunanin komai ba a ransa, hakan ya sa shi faɗa mata. Ita kuwa Allah ne kaɗai ya san me ta ƙulla a ranta. Hakan ya sa murmushi ne kaɗai ke fita a fuskarta. Adam na gama faɗa mata bai tsaya ba, ya bi bayan Mubarak suka shige ɗakinsu. Da safiyar washegar ranar Litinin, kuma rana ta farko da ta kasance za a fara wasu Adam lectures, hakan yasa suka tashi da wuri daga shi har Mubarak. Kamar dai jiya sun fito kenan za su tafi class sai ga Niseba a motarta. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi saurin tsayawa ta da faɗin ku shigo mana mu ƙarasa. Adam ya ce ki haƙuri gaskiya ban ganin za mu iya shiga domin jiya ma ba da san raina na shiga ba. Niseba ta yi rawu da fuska alamar shagwaba ta da faɗin to gashi ni kuma ban san ganin kuna tafiya a ƙasa, ban san dalili ba, amma ga dukkan alamun ba ku saba hakan ba ko da kuna gida. Haka ne kin gaskiya, amma anan karatu muka zo yi, so ba mu damu da wahalar da za mu sha ba, domin neman ilimi muke, a cewar Adam. Niseba ta numfasa sanan ta ce, haka ne, amma amin alfarman nan ina ɗaukan ku don wallahi ban jin daɗi, saboda ban san kowa a nan ba. Ku na fara sani. Adam ya yi murmushi ta da wa Mubarak alamar su shiga. Niseba ta ji daɗi sosai, hakan ya sa ta fara jan su da hira kansu isa. Bayan sun isa class ɗin, wani malami ya zo domin fara musu lecture. Adam tun da ya shiga kamar an ɗauke masa laka a jikinsa, hakan ya sa ya gefe ya yi shuru yana tunani har malamin ya shigo suka gaisa da ɗalibai ya fara musu bayani game da kwamfuta. Adam bai san ana yi ba, sai da malamin ya fahimci haka ya ɗan nuna su ta da cewa yu. A firgice Adam ya kalle sa, malamin ya yi murmushi ta da faɗin, shin ko za ka iya min definition ɗin kwamfuta? Ana ka fahimtar? Ba abin da ya fara fitowa daga bakin Adam sai Hamida. Kowa ya shiru sosai don ganin abin mamaki. Malamin ya ƙara da cewa kace me? Sai a lokacin hankalin Adam ya dawo a kiɗime ya ce, we have two types of computer. We have ROM and RAM. ROM means read only memory and then RAM means read all memory. Sai kuma Hamida ta ce min, a nan ya tsaya yana tunanin me zai faɗa. Lecturer ɗin ya daka masa tsawa ta da cewa, Adamu wai wace ce wata banzar Hamida da kake son ɓata mana aiki a kanta? An faɗa ma nan gurin wasa ne? Abin ya zama ma Adamu biyu, ga zagin Hamidarsa ga kuma kiransa da suna Adamu. Adam bai san lokacin da ya fice a ajin ba,
kawai kowa ya bisa da kallo. Yana fita ba inda ya nufa sai hostel. Duk da cewa Adamu jarumin namiji ne, amma akan Hamida baya iya jurewa. Hakan yasa banda zubar kwalla ba abin da yake. Yana ƙara tuna wai banzar Hamida. Anya ko shi ya san wace ce Hamida a gona kuwa? Sumbatu yake wanda shi karan kansa ba zai ce ga dalilin yin hakan ba. Sai ba kuwa hankalinta ya tashi ganin ran Adam ya ɓaci. Hakan yasa ita ma ta nemi excuse domin fitowa. Tana fita ta haɗu da wasu 'yan mata a bakin ƙofar ajinsu ta tambaye su, dan Allah ba ku ga Adam ya wuce ta nan ba? Yanzu na kuwa ya wuce, ransa a ɓace, ina ga dai ya wuce hostel. Suka ba ta amsa, tabbi, Adam hostel? Da shike ta san ɗaki su kai tsaye ta wuce. Tana shiga ta ga Adam a ciki, a yanayi mara daɗi, kwance yana rawar sai, banda hami ba abin da ke fitowa daga bakinsa. Ta yi matuƙar firgicewa, hakan yasa ta yi saurin koma motarta, haɗu da koma cikin makaranta domin ɗauko Mubarak. Tana zuwa ko shi ma Mubarak ya rikice, da sauri ya biyo ta. Suna zuwa Mubarak ya riƙe Adam da ƙyar ya sa shi a cikin mota domin su kai shi asibiti. Suna zuwa aka karɓe su kasancewa yanayin jikin nasa ya yi tsanani. Tuni likitoci suka taru a kansa sai da suka ɗan dudduba shi sannan aka masa allura mai sa bacci. Gaba ɗaya ne sai ba ta rikice in banda kuka ba abin da take, kai ka ce sun yi shekara da haɗuwa. Mubarak kuwa ya kasa magana, ga kuma wayar Adam. Hamida sai kira take kamar ta san me ke faruwa. Tun safe yau jikinta a sanyi yake, hakan ya sa ta neman sa. Gashi ta kira kusan sau 5 ba a ɗauka ba. Hankalinta ya ƙara tashi. Mubarak da ya daure ta da zama kusa da Adam, addu'o'i kawai yake masa. Sai misalin karfe 4 na yamma Adam ya fara farfadowa. Yana farfadowa ba abin da ya fara fitowa daga bakin Adam sai Hamida. Ka daina zagin Hamina dan Allah, wallahi yar uwata ce guda, ni ka zage ni. Niseba da Mubarak sai kallon kallo kawai suke wa juna. Mubarak ya juya ga Adam tare da faɗin, sana abokina ya jiki. Adam bai kula su ba sai cewa yayi, ina waya ta ka kira min Hami na ji ko tana lafiya. Mubarak bai musa ba, ya ciro wayar ya kira ta. Tana garin kiran kuwa da sauri ta daga domin tuntuni hankalinta na kan jiran kiran yayanta. Muryarta a sanye ta daga tana faɗin, assalamu alaikum. A bangaren Adam sai da ya tashi ya zauna ya sane ya ce wa alaikum assalam Hami. Fatan kina lafiya, ya na ji muryar taki wani iri ne, ko baki da lafiya ne, ko jiro tambayoyin da ke ransa yake ba ƙauƙautawa. Sai da Hami ta ja numfashi ta da ƙarfin halin bawa yayanta amsa sanan ta ce, ba yaya Adamu bane ya manta da ni, tun da ya tafi suku, yana can ana roshi a kansa, ya ma manta da ƙanwarsa. Sai da Adam ya yi dogon numfashin farin ciki ta da cewa, haba ƙanwa ta rabin raina, ko in ce ran nawa ma gaba ɗaya, wallahi kina raina, ban manta da ke ba. Kullum tunaninki nake, ban samu lokacin da zamu yi waya bane. Mun fara waya ba gajiya muke ba, shi yasa nake son sama mana cikakken lokaci. Dan ki bani labarin wayannan kwailayen samarin naki. Hami ta sheke da dariya sanan ta ce, ai konde, ni kwaila yake bi na kaɗai, amma fa kai har da tsofi ke roshin akan ka. Ha ha ha, naji, ai hakan ma bewa ce. Wata ma tsofin su bi ta in ba wasa ba, a cewar Adam. Hami ta ce, a awan layi su tsaya dai a kanka, amma banda Hami. Da sai ba sai kallon ikon Allah kawai take. Adam ya dawo kamar wanda bai yi wani ciwo ba. Shi ko Mubarak bai damu ba domin inda sabo ya saba da hakan. A hakan hirar ta su ta kasance in banda zolayar juna ba abin da suke har suka yi sallama. Sai a lokacin Adam ya tuna da cewa ashe fa Nusaiba na nan. Hakan ya sa yin murmushi tare da faɗin, Hajiya Nusaiba kenan, ashe kina nan. Nusaiba ta yi murmushin dole wanda duk mai fahimta ne zai iya gane hakan, sannan ta ce, yo ta ya za ka san ina nan tunda hankalinka ya karkata gun masoyiyarka? Haba Nusaiba, to ki haƙuri, ai ita yar uwata ce. Kin ga ko dan dole idan aka zage ta dole zan damu. Wallahi idan aka zage ta ji nake kamar duka dangin mu ka kama ka zaga. Shi yasa idan aka zage ta raina yake ɓaci. Adam ya faɗa yana ɗan sosa kansa. Mubarak kam yana mamaki yadda Adam ya rikice na 'yan kwanakin nan duk ya sauya. Sai a lokacin da sai bata ɗan ji sanyi a ranta sannan ta ce, to ai ya kamata ka tashi mu koma aji ko? Saboda kaga akwai sauran lacca ɗaya na Malam Lawan. Suka shiga mota duk da yake ba wani nisa ne tsakanin hostel da ajujuwansu ba. Ko da suka isa aji har Malam Lawan ya fara lacca. Idan har ka san Malam Lawan, ka san idan ya shiga aji ba a shiga. Nisaiba ce ta yi ƙarfin cewa kaddara ta riga fata. Wanda muke gudun ya riga mu shiga gashi ya shiga, yanzu me abin yi kenan. Adam ya ce, ku yi haƙuri don Allah, ni na ja muku wannan matsala. A'a, kaga wannan ba damuwa bane, don haka kada wannan ya dame ka, kaddara ce ta riga fata. Amma na san yadda zan yi da shi, don haka kada ku damu. Idan ba damuwa, me zai hana mu je restaurant mu dan ci abinci mana?
Mubarak ya ce to ai ba matsala mu je kawai tunda bayan da muka iya. Daga nan kuma suka wuce wani restaurant wanda ke kusa da makarantarsu. Restaurant ne mai matuƙar tsadar abinci, sai dai sun iya abinci sosai kuma yawanci abincinsu na Hausawa ne. Suna zaune kan tebur, wata yarinya mai raba mutane abinci ta zo tana tambayar su, ko me za a kawo muku? Risaiba ta ce, ni dai yake kawo mun tuwon semovita da miyar argushi. Adam me za a kawo muku? Ku ne ban san ra'ayinku ba. Da yake Adam mutum ne da baya saurin ba da gari, sai bai ce komai ba. Mubarak ne ya ce, kawai ki kawo mana abin da za ki kawo mata. Yarinya ta juya ta wuce abinta. Adam ya ce, Mubarak ga yarinya mai nutsuwa da hankali ko? Ba irin namu wa'anda ke da matsar jiji da kai ba. Ba ruwanta sana'a ta kai take, ba ruwanta da kowa. Wannan magana ba karin bata ni sai bai tai ba, amma bata ce ko uffan ba. Har yarinya ta zo ta kawo abinci, suka ci abinci suka koshi, suna ta labaran makaranta. Amma da ganin ni sai ba, ka san ta sauya ba kamar baya ba. Da yake Adam na da saurin fahimtar yanayi, don haka ya fahimci yanayin da Nisaiba take ciki, amma duk da hakan dai bai wani damu ba, don haka sai ya share. Suka gama cin abincinsu suka kama hanyar zuwa makaranta. Hanyar su ta koma makaranta suka yi karo da wani karamin yaro, wanda bai wuce shekara 8 ba zai ƙetare kan titi. Nan take wurin ya ƙidime da kalmar shahada. Da sauri Adam ya karɓi Nisaiba, sannan ya samu suka kaucewa yaron nan. Duk mutanen gun sun gama tsammanin an bige yaron, sai gashi sun hango sa, wani bawan Allah ya rike sa. Banda hamdala ba abin da suke ta da godewa mahallici. Ta da godewa Adam, domin ba dan yayi jarinta da dabararsa ba, da abin da zai afku mummunan hatsari ne anan. Idan muka bibi rayuwar Hamida ta fito daga makaranta kenan ta rasa abin hawa, da yake direban su bashi da lafiya yau kuɗin napep aka bata. Ta fi minti 20 bata samu abin hawa ba har ta gaji ta fara tafiya sai ga wani ɗan saurayi a mota ya tsaya ta da faɗin. Hamida. Da sauri Hamida ta juyo domin ta ji muryar da ta sani. Aiko abokin Adam ne mu wato Musin. Da mamakin ganinsa ta ce, ya Musin, yaushe a gari? Musin ya yi murmushi tare da faɗin shigo dai tukuna don na san gida zaki. Bata yi musu ba kuwa ta shige motar. Musin ya ce, ya kike a karatu? Lafiya lau wallahi, a cewar Hamida. Abokina yana school abinsa ko? Ya tambaya. Hamida ta ce, wallahi ya kwana 2 da tafiya ma. A nan dai suka ɗan taɓa hira har ya kai ta gida sannan suka yi musanyen lambar waya. Musin abokin Adam ne tun na yarinta su uku suka taso, Adam, Mubarak, Musin. Tare suka taso bacci ne kaɗai ke raba su, komai kuwa tare suke yi. Sun gama sakandaren su, Musin ne ya fara samun makaranta a London don haka ya fara gaba, su Mubarak da Adam kuwa sai yanzu suka samu. Tunda Musin daman can suna shiri da Hamida domin sun saba kuma suna shiri. Washe gari Hamida ta tashi kenan sai ga kiran Musin ya shigo, ta yi murmushi sannan ta amsa. Amincin Allah ya tabbata a gare ki mace ta gari. Murmushi Hamida ta yi sannan ta ce, tare da kai. Amma na ji mamakin kiranka a wannan lokacin. Ni kuwa hakan bai bani mamaki ba kasancewar kanwata kuma abar kaunata ni kira. Musin ya faɗa tare da lumshi ido. Hamida ta yi shiru domin ta fara gane inda ya dosa. Ba wanda ta kawo a ranta sai yayanta Adam da ya tsani wani ya ce yana son ta kuma shi ba son ta yake ba. Ta ɗau hakan a matsayin har yanzu bai ga wanda ya dace da ita bane. Wataƙil tunda wannan abokinsa ne ba matsala zai iya yarda da shi. Musin ya ji shirin yayi yawa, hakan ya sa shi faɗin. Yaya dai Hamida? Na jikin yi shiru. In ba matsala yau ina so zan zo gida an jima. Sai a lokacin ta ɓarga da tunanin Adam sanan ta ce, to ba komai Allah ya kawo min abokin yayana lafiya. Wato dai har yanzu abokin yayanki nake, ban zama yayan ba. Musin ne ya faɗi ta da murmushi. Hamida bata ce komai ba sai ita ma ta yi murmushi. Ok bai sai na zo. Me kike so na zo miki da shi? A cewar Musin, Hamida ta ce duk abin da ka gaya maka to ni ma ya mun. A nan suka yi sallama, tana gama wayar kuwa sai ga kiran Adam ya shigo. Hello Habibti Hami, Adam ya faɗa da dariyarsa. Hamida ta ce hi sweetie ya Adamu. Adam na kwance amma sai da ya tashi. Wato ke har yanzu baki bar raina ni ba ko? Lalle ma kina son sabuwar babe ita ta hukunta ki. Hamida ta ji wani iri a ranta da ya ce sabuwar babe, amma ta daure ta da nuna rashin damuwa ta ce, kana ina nima na yi sabon dan beauty wanda ya fi ka kyau. Ba karamin wani zafi Adam ya ji a ransa ba amma shi ma ya basa kamar yadda ita ma Hamida ta yi ya ce, yo indiya irin tsofin da kike tarawa ne? Ai za su gudu sai me? Tsokanar juna suke amma gaba ɗaya zuciyoyinsu ba su suke ba. Hamida ce ta gaji da surutun yayin nata ta ce, to ya Messi a bar ni na yi aiki please, kar mami ta zo. Ba zan kashe ba ɗin, to yanzu ma muka fara wayar, a cewar Adam. Hamida ta yi murmushi ta da faɗin, to ya Adamu na. Da sauri Adam ya ce, dallace in raina hankali sai an jima. Kan ta yi magana ma ya katse wayarsa.
ita ko dariya take don ta yi maganin yayan nata, in ba haka ba sai su kusan wuni ana wannan wayar. Yana katsewar Hamida ta shige cikin gida ta da fara gyare-gyaren gida. Bayan ta kammala ta sanar da mami cewa yayin Musin na zuwa yau, da yake da sun saba zuwa da Adam. Shi yasa hakan bai ba wa mamin mamaki ba, sana ta fara girki. Aiko an yi masa abinci kala-kala, sana ta shige ta yi wanka ta fito kenan sai ga kiransa ya shigo, tana ɗagawa ya sanar da ita cewa gashi nan ya kusan isowa. Makeup ta fara ba jima ta gama domin bata cika yi wa fuskar ta kwalliya ba. Namu kullun ta yi kwalliya mai yawa sai sun yi fada da Adam, wai ta yi kwalliyar ajiyanu. Hakan yasa ta saba tun bata saba ba. A yanzu ya zame mata jiki, kuma ita kanta ta san ta fi kyau in ta yi simple makeup. Musim na isowa ya kira Hamida, aiko a lokacin ta fito. Yana ganin ta banda murmushi ba abin da yake, ita ko Hamida sun koyar da kai ta yi dan gani irin kallon da yake mata. Ta masa iso zuwa falo, sannan ta shiga ciki ta ɗibo kayan abinci tare da mai aikin su Hanse wanda ta riko drinks. Zama Hamida ta yi suka fara gaisawa da Musin, sannan suka fara hira jifa-jifa kasancewar Hamida akwai kunya. Hakan bai damu Musin ba domin ya san haka take. In ba yayanta na wajen ba, ba ta iya sakewa. Musin ya ce, ina ga bari ni kira Messi ya miki magana, domin in ba haka ba za ki saki ki yi min magana ba. Sai da gaban Hamida ya faɗi amma bata nuna ba, murmushi kawai ta yi. Musin kuwa ya ciro wayarsa sana ya kira lambar mai siringi biyu ta daga kasancewa tana hannunsa. Sallama Musin ya yi, Adam ya ansa ta da faɗin mutanen ƙasar waje, karka ce min ka dawo Sokoto. Musin ya yi murmushi tare da gyara zama ya ce, ƙarshen maganan ma ina ta da ƙanwata Hamida. Adam na kwanci sai da ya tashi yana faɗin, what? Musin ya miƙa wa Hamida wayar, ta karɓa ta da faɗin, yayi mai sina. Abin ya matuƙar taɓa Adam zuciya, hakan ya sa shi katsewar ba tare da ya ce komai ba. Hamida ta kalli wayata da faɗin, yayin Musin waya fa ta katse. Musin ya ce, oke ina ganin network ne. Dan Musin ya fara baje kolin sakon da zuciyarsa ta aike masa zuwa ga zuciyar Hamida. Ya nuna mata cewa shi dai aurenta yake so, ba da wasa ba. Hamida ta matukar jin daɗin kalaman Musin, duk da cewa kunya ta hana ta nuna hakan, amma alamun sun nuna cewa ta amince. A haka suka yi sallama ta da shawarar cewa iyayen shi za su zo nan ba da jimawa ba domin bai so auren ya ɗauki lokaci sosai. A ɓangaren Adam kuwa, wani kishin Hamida ya ne ya turnike masa zuciyarsa. Ya rasa me ke damusa, zazzabi ne, ciwon kai ne, oho masa. Kwai tashi ya nufi cikin makaranta inda ya tar da Nisaiba tana neman sa za su yi karatu. A lokacin da ya haɗu da Nusi, ya mamanta da abin da ke damunsa, tuni suka fara karatu cikin nishaɗi. Kullum Nisaiba bata da wani burin da ya wuce ta faranta Adam, domin ita ko ba komai yana burge ta kuma tana son kasancewa tare da shi. A yau yanda Adam ya sake wa Nisaiba, abin ya bata mamaki kasancewar kullun ja baya yake da ita, amma yau kam ya sake mata kuma ta ji daɗin hakan. Ko da Mubarak ya zo ya gansu, abin ya bi matukar bashi mamaki amma kawai ya share, dan ya san halin abokin nasa, in ya so abu ya so kenan. Yau Adam shine har da zuwa shan ice cream, yana ba Nusi a baki, banda dariyar su babu abin da ke tashi a gun, da ka gansu kasa suna cikin farin ciki. Ana cikin hakan sai ga wayar Adam ta fara ringin, daga da zai ya ga lambar Hamida. Bai san lokacin da ya galla wayar wata iriyar harara ba, sannan ya ajiye ta akan tebur. Nisaiba ce ta ce, ba kiranka ake ba, ka ɗauka min. Hada zai ce a'a, sai kuma wata zuciyar tasa ta ayyana masa da ya ɗauka. Da sallamarsa ya ɗau wayar ta da faɗin, Hamin Musin. Abin ya so ya ba Hamida haushi, amma hakan ya sa ta dore ta da faɗin, na'am, yaya Adamun Hami. Adam ya gyara zama da gyaran murya. Sani ya ce, lalle yan rashin kunya, to antin dai tana jinki. Sai da Hamida ta yi wani ɗan nishi mai tare da dogon numfashi, sannan ta ce, ai kwailai taka har sku take banka. Adam bai ce komai ba, sai ya miƙa wa Nisaibar wayayayi. Nisaiba kuwa da shike ba yau ta saba jin labarin Hamin ba, ta san da ita yake waya. Karɓa ta yi ta kara a kunnenta tare da faɗin, assalamu alaikum ƙanwata ya kike. Abin ya taɓa Hamida rai, tsabar takaici ma ta ma rasa me za ta ce. Nisaiba ta yi shiru ta ƙara da cewa ƙanwata lafiya kuwa. A lokacin Hamida ta yi ƙarfin hali ta ce, lafiya lau, ya kike? Fata kina kula min da yayi mai sina. Nisaiba ta yi murmushi ta kalli Adam sannan ta ce, yayin kina nan lafiya, ina ba su kula fiye da yadda kike tunani. Murmushin dole Hamida ta ƙaƙulo duk da cewa ta san ba ganin ta suke ba. Ta ce, aiko hakan ma yayi kyau, a gaishe sa, sai an jima zan shiga kicin. To a gama aiki lafiya, a cewa Nisaiba kenan sannan ta kashe wayar. Adam ya yi matukar mamaki yadda Hamida ta tsaya har ta saurari Nisaiba suka yi hira, amma bai nuna Nisaiba hakan duk da cewa hakan na masa zillo a cikin zuciyarsa. Hamida kuwa tana gama wayan nan ta jefar da ita a gefe, banda kuka ba abin da take yi.
kuma ta rasa dalilin kukan nata har sai da zazzabi mai zafi ya kama ta. Allah ya sa mami ta shigo kenan ta ganta ba ɓata lokaci suka nufa asibiti. A ɓangaren Musin yana zuwa gida ya sanarwa da mahaifiyarsa kan shi Hamida yake so. Aiko Umar tasu ta ji daɗin kasancewar ta san Hamida bata tsaya wasa ba, ta je ta sanarwa da abbansa. Kasancewar shi ma sun su ya amince domin zuwa nema waɗannan su auren Hamida. Musin ya yi murna sosai da jin hakan. Bai ɓata lokaci ba ya fara neman Hamida ta layin wayarta domin ya sanar mata. Waya tana ta shiga amma ba a ɗagawa. Bai gaji ba ya ƙara kira amma ba amsa, hakan ya sa shi tunanin cewa watakila aiki take. Bayan sun je asibiti aka mata allurai sannan ta samu bacci ta kai kusan awa 4 kan ta farkawa take da wuya sai ga kiran Adam ya shigo. Mami ce ta miƙa mata wayata da faɗin yayinki ne dan ɗazu ya kira na ɗaga na ce masa baki da lafiya. Da sauri Hamida ta karɓi wayar tare da yin sallama da raunana murya. Sai da Adam ya ji wani yar da mutum da ya kira ya ji bata da lafiya ya ayyana cewa shine silan hakan, duk da cewa bai san dalilin da yasa zuciyarsa take faɗa masa cewa shine silar. A hankali ya kira sunanta kamar yana gabanta. Hamida ta ji duk wata gaba ta jikinta ta yi sanyi, hakan yasa ta kasa amsawa. Adam ne ya kara da cewa ki min magana dan Allah, kin ji Hamina, na durƙusa ta da riƙo hannuwan kanwata, ki faɗa min me ke damun ki. Hamida ta yi rau da fuska kamar za ta yi kuka, ta ce ba kai ne. Ta kasa kararsawa sai kuka. Ita ko Mami tana gefe ta kura Hamida ido tana ganin ikon Allah. Adam ya ce ki faɗa min dan Allah me na miki? Na daina daga yau, ki daina kuka please, da ki san me nake ji a cikin zuciyata bane. Hamida ta dan tsagaita da kukanta sannan ta ce ba kai ne kake ta sai ta yi shiru. Ta kara da cewa tsokana fa kake, wai samari na duka tsofaffi ne. Adam ya so ganewa ba hakan ta so faɗi ba, amma ya basar kwaita da yi murmushi mai dan sauti. Oh Amina, I'm sorry please, na daina daga yau, na yi alƙawarin insha Allah. Hamida ta ce to bye bye, an jima mai waya, yanzu zan ci abinci na sha magani. So masu sauraron mu a nan za mu dakata, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Sai a wani episode ɗin na gaba idan mai duka ya kai mu za mu ɗaura. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bako GTV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni Sadiqat Aisha Umar mai malari nake ce muku wassalamu alaikum.